Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa la aqibati lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu gida da waje duniya baki daya, barkanmu da shigowa cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Barkanmu da shigowa cikin gidan talabijin mai albarka Walkiya TV. Yan uwa masu albarka maza da mata da kuke kallon mu wannan lokaci, yau za mu kawo muku wani shiri ne da ya shafi watan Ramadana. Ina jin wata ce mai albarka, wata ne wanda yake a dukkan musulmi yana murna da zuwa wannan wata, dukkan musulmi kuma yana murna da kasancewa yana cikin rayuwa a cikin wannan wata. Masu kallo, na farko muna kira a ci gaba da bibiyanmu, ana liking, ana sharing, sannan kuma ana ajiye mana da comment game da ainihin maudu'i da muke kawowa da'ima a cikin wannan gidan talabijin mai albarka. Wannan shiri ne na musamman da muka kawo na abin da ya shafi watan Ramadana, saboda wannan yana nuna cewa watan Ramadana wata ne mai albarka, wata ne na musamman. Don haka za mu yi magana ne game da abin da ya shafi watan Ramadana. Idan aka ce Ramadana, me ake nufi da watan Ramadana? Don haka mu yi ma wannan shiri suna fahimtar watan Ramadana. Tare da ni babban malami a Sheikh Yusuf Ismail Agri, da shi ne za mu yi wannan fira, da shi ne za mu nemi mu karu, mu san addininmu, mu san Ramadana, mu san haƙoƙi, mu san ayyukan da ya kamata mu yi a cikin watan Ramadana. Da haka masu kallonmu a bibiye mu a daidai wannan lokaci da kuke ganin wannan shirin, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shirin ranar Asabar da kuma ranar Litani daidai wannan lokaci. Sheikh, barka da shigowa. Barka ka dai. To barkanmu da bako. Alhamdulillah, barkanmu na gode. Barkanmu da shigowa cikin wata mai alfarma. Barka ka dai sarauta. Masha Allah. Alhamdulillahi, masu kallonmu a wannan shiri da za mu zo muku da shi, shiri ne wanda wata gidauniya mai albarka mai suna Ibadus Salihin Humanitarian Foundation su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri da za mu kawo. A takaice shugaban wannan gidauniyar shi ne shi kaɗai ya ɗauki nauyin wannan, ya san kansa, Allah ya san shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ibadus Salihin wannan wata gidauniya ce wanda a bayan Allah wanda suka sadaukar da lokacinsu da kuma karfinsu wanda za su yi aiki karkashin wannan gidauniya don a taimaka da mutane, musamman marayu da marasa galihu a cikin al'umma, marasa lafiya da duk wanda suka dace a taimaka musu idan a taimakon ya taso, su ne za su amfana da wannan gidauniyar. Don haka masu kallonmu, idan lokaci ya kai za a saka ainihin jingle na wannan gidauniya, za ka ga lambobi da idan kana kallon mu kana ganin za ka taimaka ma wannan gidauniyar don ta samu ta taimaka ma mutanen da suka dace, za a buga ka ga lambobi kuma ka taimaka. Allah ya taimake mu baki daya. Allah ya ba mu albarkan wannan wata mai girma, watan Ramadana. Akarmakallahu, za mu fara shirin gadan-gadan. Idan aka ce watan Ramadana, mecece ma Ramadana gaba ɗaya, idan mu da masu kallo za mu so mu sani daga malam. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah, fama bikum min ni'matin fa min Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu daraja, masu rahama, wanda ke kallo na didi da wanga lokaci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanga Ramadana da muka gan farko,
Allah muke roƙa subhanahu wa ta'ala ya nuna muna karshe lafiya. Amin. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala duk ibadun da muka yi cikin kwanukan ga Allah ya karba muna. Amin. Bayan Allah kamar yadda sarauta ya ce mu yi bayani game da Ramadana. Wannan watan Ramadana idan an ce Ramadana a larabce saumu Ramadan shine wata ibada ne wanda musulmi ke yi wanda ya dace da manhajin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato shine malam ce kamun baki gabarin cin abinci wanda za ka yi wannan kamun bakin tun da safe kamar lokacin sahuru. Idan lokacin ya kai na kamun baki za ka kama baki gabarin cin abinci, gabarin abin wani shahau abin da bai dace ba har zuwa maranci. Kuma da me ake yi? Da niyya mai kyau ake yi. Idan ba kai niyya ba wannan abin ba zai wakana ba. Sannan kuma wannan azumi yana cikin rukunin musulunci guda biyar, wanda shika-shikan musulunci guda biyar wanda tana da girma sosai, wanda bawan Allah aka shar'anta muna ake so mu yi wannan azumi, mu yi sayin daka a cikin darinta, mu yi salloli, mu yi nafilfili wanda ya wajaba kamar sallan tarawihi da sauransu. Sannan kuma mu yi ibada daidai yadda ya dace. Ina ga takaice yadda malumma suka nuna muna azumi kenan a takaice. Sannan kuma bayan wannan kuma shi Ramadan da kan shi yana da wani sharutan da ake so kan mutum ya yi azumi wannan sharuta na watan Ramadana. Wannan sharuta ya dace yana kansa. Malam ya ce muna na farko shine bulugh, shine in mai shi ya balaga. Tsawon namiji ne ko mace ce, in ba ta balaga ba wannan azumi bai zama wajibi a kanta ba. Sannan kuma ana so mai hankali wanda ke cikin hayacin shi, ba ya fita cin hankalin shi ba. Wanda bai da hankali kamin gafara kamar mu ce mahaukaci, wannan mai Ramadana bai dace kansa ba. Sannan kuma haka ne kuma wanda yake da lafiya yake yi kudurin yin wannan Ramadana, shi ma ya dace yi wannan Ramadana. Da kuma mai lafiya da kuma mazauni, ba matafiyi ba. Shi ma ya ce bai dace ga mai ciwo ba. Idan baka da lafiya tsawon watan Ramadana ya zo banyan yi azumi, ka gan tausayin musulunci ya muna rangwami, ya tausaya muna. Bauyan Allah, bawan Allah, idan baka da lafiya ubangijinka na tausayinka domin yana kaunanka. Sai ya ce wannan azumi ka ajiye ita wannan azumi, ka sha magani, ka yi makanka jinya, sa'annan ka azumci wannan abu ne. Wani zai ce to malam za a samu da aka ce mai ciwo to gani da osa. To bayan Allah, osa wanda wani osan shi bai tashi shi watan rahama, wanga watan mai daraja, wata mai albarka, watan da ake ma linkin ba linkin ayyukan da kake yi, watan da ake yanta bayi ga barin wutan jahannama zuwa aljanna. Bal kowane dare ubangiji subhanahu wa ta'ala yana yanta bayinsa ga barin wutan jahannama zuwa aljanna domin alfarman wanga wata ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hore mu cewa mu yi gaggawan yin alkhairi. Kada ka rena abin da kake da shi, ka bayar gurgudun nakan da za ka yi kai, ka ba wani, ka taimaka mai wani. Wa khasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanga wata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk wanda zai bai ma wani abin bude baki za ba shi ladan azumin da yayin nan, ba za a rage mai komai ba. Kaga wannan gara basa ne, wani gara basa ne da muka samu wanga watan Ramadana, wanda duk inda kake bawa Allah ka yi gaggawa ka zo ka yawaita aikin alkhairi, ka ta yawaita sadaka, sallolinka, ibadunka kada kai wasa da shi, don watan Ramadana in ya wuce shi kenan. Wata ne mai daraja, wata ne mai sada,
ina ga daga kadan daga cikin masha Allah sharutan wannan wata mai girma kenan. masha Allah masu kallon mu shirin nan kenan da muke kawo na musamman shiri ne da muka kawo musamman saboda wannan watan Ramadana da mu da ku masu kallon mu samu amfani a cikin wannan shiri shine fahimtar watan Ramadana na tare da mu Sheikh Yusuf Ismail Agre ya nuna mana watan menene watan azumin watan Ramadana ko kuma watan Ramadana da kanshi saboda idan wannan watan yana zuwa zaka ga ana gyara wuri ana kwaleman daki ana share gida kaga mutane ana fenti idan akwai hali masallatayya akaramakallahu kana ganin menene yasa idan za a shiga watan Ramadana kake ganin ana yin wayannan ababa kamar yadda na fadi kaga muna gyara gidajenmu muna fenti daki idan akwai hali masallatayya muna ta kawatawa menene yasa ake yin wannan sarauta san ce domin watan rahama da ke zuwa ne masha Allah wannan watan rahama ne wannan wata da ake so ka kimsar da kanka ka gyara gangan jikinka kai a ta mazauninka in ka iya ka gyara ka tarbi wannan wata wanda tarbonsa kawai ka tarbe shi kana murna kawai lada ne. Allahu akbar. Masu kallon mu a kakumanta dai kuna tare da mu ne a cikin shirin fahimtar watan Ramadana. Akaramakallahu. Idan mutum zai fara ko kuma aka shiga watan Ramadana mutum a cikin bayanin ka ce mutum ya dau niyya. Niyyan nan da mutum zai bayyana niyyan ne ko kuma zai yi niyyan ne cikin zuciyarsa ko kawai zai kudura cewa zai yi azumin watan Ramadana. In aka ce mutum ya yi niyya me ake nufi da ya yi niyya na azumin watan Ramadana? Na'am, kamar yadda maluma suka faɗi niyyan da za ka yi yanzu na an ce ma sarauta an gan wata sai ka dau ganin watan da ka yi innamal a'mal bin niyya niyyan da ka yi ai gobe na yi azumi shi ma niyyan ta cika. Masha Allah. Kai dai niyyan da ake so ka yi kenan. Na'am. Niyyan da ka kudurta ma kanka to an gan wata gobe na dau niyya ɗarin ga zan yi azumi to ka yi niyyan ka kenan ba shi ka fito kana ce jama'a na yi niyya a'a innamal a'mal bin niyyat niyyan da kai gobe na fara azumi shikenan. Allahumma inni nawaitu sawm ramadana 30 yawman aw 29 yawman. Allah na niyya zan dau azumin nan 30 babu daya ko 99 ko 30 daidai ko 30 daidai. Masha Allah. Shi kawai niyyan duka kenan. Allahu akbar. Amma sai maluma na gani kamar niyyan nan wani maluma gani ma kamar ibnu Asim yana kamar me niyyan nan kowane rana ya ci kai niyya. Na'am. Da kowane dare washe gari ko azumi ne bari niyya. Amma sa maluma suka ce tun da ka tun yi niyya na ta haza 31 ko ko marance ya kai abincin da na sai ga abincin sahuru na ne huru ta sahurun da ka fadi kawai kamar dama kana niyyan kenan. Masha Allah. Masha Allah. Huru ta zan jin shi sahuru don Allah ku ajiye mi abincin ga don Allah abincin na ka a bar min kadan da shi zan yi sahuru ko ko wanga na bude baki kenan wanga na sahuru innamal a'malu binniyat tunda ka hurta mana ka san kaman sahuru na nayi abu. Allahu akbar. Akarmakalla mutum zai iya yin azumi kuma bai damu da yin sallah ba azumin sa ya yake. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ai azumin shi da sallah. Ana so kai azumi so sha nabi ce man kama ramadana imanin wa ihtisaban. Na'am. Ba so kana wargi da sallah. Ai ramadana ne shi da sallan noni. Cikin shika-shikan musuluncin na sallan ya zo sannan me sannan azumi ya zo to ba Allah me yasa za ka yi wasa da sallah bai ci kai wasa da sallah ba ana so da kai azumi sallan nan balma ana so ka ta sallah ma cikin jama'a kada ka yi wasa kada kai wani wargi ka saura wani wasa sallan na kaiwa lokacin na kaiwa ana so ka tabbata cikin jama'a kana wannan sallah ba so ka yi wasa da sallah. Masha Allah. Masu kallon mu shirin nan na fahimtar watan Ramadana shiri ne na musamman da muka kawo musamman a cikin wannan wata wanda insha Allah Sheikh Yusuf Ismail Agre shine wanda zai dinga zuwa yana amfanar da mu akan wannan maudu'i da kuma amfani da zamu samu a cikin wannan wata
ni da nike gabatar da wannan shirin Muhammadu Faisal Dikko dan baran na masarautar zangon garin Kumasi. Masu kallon mu, wannan shiri shiri ne watan akwai amfani kwarai, amma kamin mu ci gaba da shirin za mu je watan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da shirin kamar yadda muka fara. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله. Duk wanda ya taimaka wa maraya zai samu babban rabo duniya da lahira. Ibadus Salihin Humanitarian Foundation na kira zuwa gare ku al'umma musulmin duniya, masoya fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi, saboda mu hada karfi da karfe don mu taimaka wa marayu da marasa lafiyar da ba su iya biyan kudin asibiti da sayan magani, da marasa galihu a cikin al'ummar musulmi da tsofaffi a cikinmu. Gidauniyar jin kai na Ibadus Salihin tana taimakawa don samar da abinci mai gina jiki da samar da mahalli, taimakawa yara marayu bangaren ilimi da kiwon lafiya, musamman masu hazaka a cikinsu. Muna samar musu da sana'ar hannu don su yi dogaro da kansu, sanin incin kai, taimakawa don hada kan dangi saboda karfafa zumunci, taimakon gaggawa ga mutanen da ibtila'i ya cika da su. Muna taimako a gina dakin Allah da makarantun islamiyya, karfafa al'adu da girmama ra'ayin juna mabambanta. Gidauniyar Ibadus Salihin muna nuna alhini, tausayi da tausayawa ga mabukata, musamman marayu. Muna kare mutunci da kamanta adalci da bayyana harkokinmu da gaskiya. Mun kware sosai cikin gudanar da ayyukanmu. Babban burinmu shine sanya farin ciki ga mutanen da ke bukatar taimako. A taimaka ma wannan gidauniyar don ta ci gaba da taimakawa. Duk mai neman karin bayani game da wannan gidauniyar zai iya kiran lambar mu na kasar Amurka +12159895771 da lambar mu na Turai +4915219581646. Za ku iya turo da taimakonku a nambar wayar mu kamar haka, mai suna Ibadus Salihin Humanitarian Foundation 0559122771. Za ku iya tuntubar wannan lambar waya don aiko da taimako na abinci ko sutura da sauransu. 0548888551. Ibadus Salihin Humanitarian Foundation, gidauniyar jin kan marayu da marasa galihu a cikin al'umma. لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. To madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, kada ku manta shiri ne na watan muke kawo muka daga wannan gidan talabijin namu mai albarka, Walkiya TV. Shiri ne na fahimtar watan Ramadana. Malam ya shigar da mu fanni daban-daban. Mun tsaya kan inda malam ya mana bayani sallah. Mun yi tambaya akan shin mutum yana azumi kuma yana wasa da sallah. Malam ya nuna muhimmancin sallah. Sallah ina jin ita ce ma ginshiki na watan addini. Idan sallah akwai matsala to komai ma ya samu matsala, to Allah ya kare mu. Saboda haka idan kana azumi to ka kai wasa da sallah. Muna fatan kuma idan kana yin azumin, in ma kana wasa da sallah cikin azumi ya kai ka kama sallah kana yin ta kan lokaci, to insha Allah bayan azumi ma abin zai zauna jikinka. Dalilin watan Ramadana kaga komai mutum ya mike. Allah ya sa watan Ramadana ya ƙara mana imani, ya ƙara mana samun watan ƙarfin imani a cikin rayuwar mu yau da kullum. Akramakallahu, mun ji bayani, shi dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Idan mutum yana yin azumi, shi rayuwa mantuwa wani abu ne kamar yadda aka ce wai kamar bacci ne, wani lokaci yakan saci mutum. Mutum ne yake azumi, ko kuma matashi, yaro karami wanda ya fara koyon yin azumi, sai ya dau azumi, yaro mai kamar shekara 8, sai ya je kuskure ko mace ya manta wanda yana kan kowa, sai ya je ya sha ruwa
da ya sha ruwa sai ya sheku ya gaya mahaifinsa, baba ina azumi ko ka ce to amma na manta wallahi gaba ɗaya na sha ruwa shi da na sha na kare shi na tuna na ce shi ka bar shan ruwan wai ya azumin wannan yaron yake. na'am, kamar yadda maluma suka yi bayani game da wannan, idan mutum ya yi mantuwa wa khasa a wa'ilin farko ramadanan ga yakan yi wa sarauta maybe babaniya na ko wata na da wani abin da take sayarwa na abinci na soye-soye, misalin na wajen nake yan dibi kadan sa baki na sabo turken wawa sabo sai na manta na yi azumi na zo sai na dibi wannan sa baki na ina sa baki na ina taunawa sai na tuna kaman ai na yi azumi a nan take bawan Allah sai ka cire wannan bakin ka zubar. Ya azumin yake? Azumin ka nan. Masha Allah. Azumin ka bai bata ba. Allahu akbar. Azumin ka nan. Amma misali ne wanda yana bakin shi ya tuna kuma sai ya hadi. Tunda ya hadi azumin sa ya bata. Wato da ya tuna ya kamata ya watsar da wanda bai ya wuce ba. Na'am. Amma misali ne an bashi abincin koko ya manta ne. Ya yi tafiya ya jono da ya samu abinci ya ce kare yana zaune. Sai tuna kamar ai na yi azumi sai ce wa innama at'amahu Allah. Allah ne ya ciyar da shi. Allah ne ya ciyar da ka bawa Allah azumin ka nan. Amma ko da ka sa bakinka yawun bakinka ya taba sai ka tuna kamar na yi azumi sai ka ce barin haddi kadan da ka haddi na kai ka tuna ne da bawan gafa ya ci abinci ya gama yana zaune sai tuna kamar ni fa na yi azumi sai ya karasa azumin shi nan. Amma wannan take ya sa bakin shi yana sawa sai ya tuna kamar barin haddi kadan yana haddi yana tuna to azumin shi na ya bata tunda ya riga ya tuna sannan abinci ya wuce makoshi. Na'am, sannan kuma muna mu samu alal misali mutum na ya kwanta bacci sai ya mafalki. Na'am. Mafalkin da kai na an ba kai har wannan abu ya fito a jikinka ba a gafarce mu kaman ruwan jikin mani kai fito ma ka gani barakan mami kwanciya ne zo wannan daban ne wannan kuma azumin ka na nan shi ka tashi ka saka kanka na haka maluma suka farka tashi kai wanka ai ba kai mu'amala wannan abu ya fito ba amma bacci cikin bacci ne shi wannan ya zo maluma na kamar azumin ka na nan daidai so shi irin wannan kuskuren da kai ba da sanin ka ba wannan daban so shi ana so a nan take in ka sani shi kai shiru don akwai inda ka bayyana za kawo ma bayanai ya rikitar da kai ya bata ya rikitar da kai shekarar amma in ka tuna nan take ko da ma kana sha ruwa ne kana ci ka bawa Allah da ka tuna no kai dai cire don mantuwa kai. Allahu akbar. So shi muke addu'a rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Na'am. Masha Allah. A shirin fahimtar watan Ramadana kenan muke samun karatu game da abin da ya shafi azumin mu. Masu kallo kada ku manta a yi sharing, a yi liking sannan kuma aje mana da comment saboda da mu da ku da wayan da za su yi sharing dalilin za su gani dalilin sharing ku mu duka za mu amfana akan wannan shiri mai albarka. Masu kallo ka kumanta Walkiya TV gidan TV ne wanda muna kawo shirye-shirye daban-daban wanda yake amfanar da mutane don haka a yi kokari a dinga bibiyan mu saboda da mu da ku duka mu amfana. Akar makallahu muna kan hanyar abin da zai iya bata azumin mutum kayi bayani idan mutum ya saka abinci a baki ko da bai wuce makoshi ba sai ya tuna in dai ya tuna ya bar abin ya wuce makoshi to azumin ya lalace idan kuma ya riga ya ci ya koshi ya yi dam sannan ya tuna cewa yana yin azumi Allah ya ci ba da kankan bane masha Allah to idan mutum ba shi da lafiya misali ba rashin lafiyan da kila ya hana shi yin azumi ba don ciwon suna nan daban-daban kamar yadda kai maganin ulcer ma ana gwada ba kowane ulcer ke iya hana mutum yin azumi ba amma wani lokacin wani sai kaga idan lokaci ya kace ainihin ina da ulcer. Na'am sarauta akwai wani bawan Allah ka san shi. Abdurrauf Breka. Shi ke ba labarai ce malam ina da ulcer. Amma idan lokacin Ramadana ya kai. Ni na samu a ce watanni da zama Ramadana. Kuma sai ya azumin shi daidai. Lafiya lau. So shi ya ce malam ni ina jin daɗi mun watan Ramadana da kamar na fi kowa munna don lokacin nake samun lafiya. Haka yau makaranta tafsirin iyaye mai haka ce wai ta baba ne ta kuma haka nan. Amma da ba ikon Allah watan Ramadana duk da osa da take damunta ta ya azumi amma bayan Ramadana ya kata ce za ta biya shi da ta kwanta hospital
amma wata ramadana ta yi ramadana lami lafiya. Allah gani wannan duka haske ne na wannan duka ramadana. haske na ramadana kenan. Allahu akbar. To kamar da nake bayani ce idan mutum ba shi da lafiya kamar misali mutum ne yake da wani ciwo a kafarsa wanda kila jini ya taru sai akwai bukatan za a yi masa kaho kasa irin traditional din nan da ake yi na da a sa kaho a jajinin jan jinin nan shi zai bari mutum ya samu kubuta ya samu lafiya. wannan nan yaya matsayin mai azumi a wannan idan ya yi azumin sananin ko azumin ya lalace? ai tun da dai ba zai taba wani abu gangan jikin shi ba in dai ya bari ya fita cikin hayacin shi da ana so ya yi hankuri ya bari bayan ya sha ruwa. Na'am masha Allah ka gani domin musulunci na tausayin mu sosai wala Allah zaka je kai wannan abu zai jawo ma matsala. wallahi ba addini da ke tausayin bawa ya kai addinin musulunci. addinin musulunci yana tausayin bawa Allah don inda kake so shana so ka rungumi addini ka tafakhariya cewa kai musulmi ne. da watan ramadana yazo duba yanda kake yi in watan ramadana yazo yanayin garin ma na sakewa lamurran ka ma na sakewa. in ka kai ma Allah kara kuma sha ma linkin ba linkin akwai mustajaba sosai. yanayin da sun ga sai da aka muna ruwa rahama gaskiya kagan wanda duka watan ramadan ke so musulunci ya ma rungome kada ka je ka jawo abin da zai kawo ma masala cikin azumin ka. wato ubangiji bai takura mana ba bai matsa mana ba bai kamata mu yi abin da za mu takura mu kanmu ba. malam bar mu komo kuma ta bangaren tafiya. a ce mutum ne yana kan hanya yana ɗaya daga cikin ababen da ubangiji ya faɗa a cikin Kur'ani ko baka da lafiya ko kana mai tafiya za ka iya ajiye azumi. shi misali ni ne zan yi tafiya kila zuwa Accra sai da na ci sahuru na yi ci tuwo na yi nauyi sosai na buga shayi na ɗora ruwa in akwai dabino na buga dabino kawai shi na je na shiga VIP da niyan zan je ko misali a Fulawo ko zan je Accra a nawa tunani ina ganin cewa zan iya yin azumi in yi wannan tafiya kuma Allah ya ce idan mutum zai yi tafiya ya zamanto mai safara ne ba matsa mai ko kuma ba lalle ne sai ya yi azumi ba. ni da nake ganin zan yi tafiya kuma na yi tunanin zan yin azumi idan na yi laifi ko kuma a'a. sarauta mun duwa makamai abin da yadda malama suka faɗi wallahi yanzu dai alhamdulillah yanzu za ka yi tafiya makaman nan zuwa da Accra an ce za ka yi tafiya ka sauke azumi amma mu duba halin da muke cikin yanzu tafiyan mu da muke cikin yanzu komai Allah ya yassare mana komai bawan Allah safarar da rakumi ma ake wahala ga rana ana fashaka ce ma saboda wannan wahalhalun da ka sauke to sarauta yanzu kana cikin fulin yanya kana cikin air condition kana cikin air condition an kalli ka kwace bawan Allah shin ba za ka yi azumi ba tambaya na gari ka kenan wanda da kake cikin wannan mota ma sukuni da yake ci yafi ma da kake gida kake zaune bawan Allah shin ba za ka yi azumi ba nan ga da Accra amma in nisa ne ana hanka maka amma nan ga da Accra ne sarauta ai kamar nan ga da kofar gida ne kana cikin ni'ima ne masha Allah kenan idan mutum yana azumi zai yi tafiya ma bai aji azumin ba saboda tambayan da wani ya min ta bayan fage kenan yana ganin idan an ce idan za ka yi tafiya ka kai azumi sai kai kamar yadda ka gindaya ka nuna comfortin da ke cikin tafiyanmu na zamani sai ni na gana iya sai na yi azumi kenan azumi na nan ba ni da laifi baka da matsala Allahu akbar don nan sauki ne amma nisa wanda zai kama wahalhalu ne zai zama damuwa ko wanda kila hanyar tafiya wannan garin akwai hanya bai da kyau da sauransu to wannan dai ya kamata ka ajiye azuminka. muna godiya sosai masu kallon mu shirin watan fahimtar watan ramadana kenan muke kawowa daidai wannan lokaci kuma idan Allah ya yarda duk ranar asabar da ranar litani za mu dinga zuwa muna kawo wannan shirin tare da babban malami na Yusuf Ismaila Agre. Yau mun fara ne game da ainihin idan aka ce ramadana me ake nufi da ramadana ko kuma me ake nufi da azumin watan ramadana. Malam ya shiga bangare daban-daban kuma mun yi tambayoyi daban-daban wanda mun san cewa masu kallonmu suna wato ji kuma suna kallo da mu da su duka za mu amfana akan wannan abin da muke yi. Idan akwai wanda ke bukatan ainihin episode ɗinmu da zai zo nan gaba akwai tambayan da kake ganin ya kamata kai ma ka jefa ma Sheikh saboda mu samu ilimi mu ƙara samun wani bayani za ka iya turo mana abin nan WhatsApp
nan tambayan ka kan WhatsApp wato kan number 0548 888 0548 888 za ka iya turo mana tambayanka kan WhatsApp ta bayan fage. Idan mun zo wani jikon za mu aje wannan tambayan ga malam saboda ya muna bayani da mu da ku duka mu samu amfani. Akramakallahu, ina jin lokaci ya so hararen mu, kuma lalle ne ya kamata idan lokaci ya kai kuma mu tashi kan wannan shiri da farko kamin ranar da kuma za mu zo mu yi na biyu. Amma kamin mu nan da dai tabarman wannan shirin da za mu yi, malam menene abin da za ka kara ma masu kallo game da abin da ya shafi watan ramadana kamin mu tashi? Na'am, na farko dai abin da nake so tunatar da yanwa a cikin wannan watan ramadana, wata ne mai sada, wata ne mai daraja wanda babu irinta, wanda babu Allah in wanga ya wuce ka babu Allah ka yi hasara. Sau shi kada mu yi wasa, mu daure damsi sosai, sadakokin da ke ciki mu idar wanda za mu yi mu cire da gurgudun iyawanmu. Sa'an nan kuma kada mu yi wasa da ibadanmu, sallolin wa khasa sallan farilla, kada mu yi wasa da shi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Bawan Allah, wannan wanga wata wallahi in ya kai ka ga inda sahabai ke daure damsi, sahabai ke gan mutum na Allah yana Allah ya gan wata ramadana ya zo, kai wata ramadana ya zo, duk abin da zai yi na alkhairi yana mai kaman sabon shekara ba zai tar da shi ba. To bawan Allah, kai ma ka aikata wannan. Allahu akbar. In kai wannan kai kuma zaka samu ribanta, zaka samu biyan bukatunka, zaka samu alkhairi da dama cikin wanga wata mai rahama. Malam kai magana game da abin da ya shafi sallah, ina so mu ƙara wannan sannan mu tashi. Idan wannan watan ya kai zaka ga masallatayya ana cika. Wayanda suka saba sallah a wannan masallacin ma kamin kaɗan yi jinkiri wurin alwala ma kamin ka shigo ma kai da ka saba sallah masallacin ba za ka samu gurbin da za ka saya kai sallah ba. Amma abin takaici malam, idan azumi ya raba saka za ka ga mutanen da suka fara suke shigowa masallaci a yi dandazo a cika har waje, kai da baka da masallacin da baku da tabarma extra shiga kaman kun masu saboda yawan jama'a da ke zuwa. Amma azumi ya raba tsaka sai ga yawan mutanen kuma suna raguwa. Wani gargadi za a yi ma mutanen nan idan a gabanin a shiga watan ramadana ba ka kokarin zuwa masallaci, sai ka gane muhimmancin watan ramadana, kana zuwa ana sallah da kai yadda ya kamata a cika masallaci, me za ka gaya mu? Saboda idan suka zo watan ramadanan nan kada su janye har a gama ramadana, har ila masha Allah ya zamanto watan ramadana ya canza yanayin imanin mutum da yanayin ibada na mutum. Ba mu Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan ibadan da kake wajibi ne a kanka, ba shi cikin ramadana ko ake son ka fito ka yi sallah. Wa khasa samari bani ramadana ya sake ma rayuwanka, tunda ka fara ciki ka roki Allah ya sake ma rayuwanka, ka zamanto cikin masu sayar da sallah. Kada ka yi wasa da ka fara na shi kenan, ka fara yau ka fara gobe, bawan Allah ka dage kai kana yi, kada ka zama wayanda kwana biyu za su koma su zauna. Bawan Allah, bari ramadana ya sake ka fara kenan. Yakan yi wa ka fara baka san an gama da kai ko ba za gama da kai ba. Yakan yi lokacin da za ka ce bari in janye baya, lokacin kuma rahama zai zo abunka kuma kai ma kuma ka gudu. Dole ne mu kasance cikin bayan Allah nagartattu masu sayar da sallah albashin. Kada mu sani fa sarauta ita sallan nan ita ne bambanci tsakanin mu da arna. Annabi ya ce alfarqu bainana wa bainahum as-salah. Sallan nan so ce aka ce ka sayar da sallah, ba zallan ne musulmi bane, wa tuqimus salah, ka sayar da sallah. Sayar da sallah shine zaka yi a lokacin ta. Sayar da sallah shine zaka yi lokacin da ya dace yi, ba lokacin da ni nake so ba. Ka yi lokacin da ake sallah kuma ka fara, ka gode ma Allah. A da ban yi sai yanzu na samu na yi, to ka yi ma Allah godiya, sai ka dage kai ka ta yi. Allah bashir Ramadan ya sake ka. Masha Allah. Masu kallon mu a nan za mu saya kan wannan shiri da muka kawo, shirin watan fahimtar watan ramadana. Muka zo muka kawo watan tare da babban malamina Sheikh Yusuf Ismail Agri, wanda ya yi mana bayani
insha Allahu za mu sake dawowa kuma shirinmu na gaba ababen da ba a faɗa ba za a ci gaba da faɗa har lokacin da watan ramadana zai kawo ƙarshe, saboda ramadana wata ne mai albarka, wata ne mai alfarma. Lalle ya kamata mu kawo shiri wanda yake zai zama musamman saboda watan ramadana ne. Muna godiya da aka samu lokaci aka kalle mu a madadin babban malaminmu Sheikh Yusuf Ismail Agri da ainihin mai gidanmu producermu wanda yake tattaba mana na'ura, kuke kallon mu kai tsaye a wannan lokacin. Ni da na gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokacin, Muhammadu Faisal Dikko, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله. Duk wanda ya taimaka wa maraya zai samu babban rabo duniya da lahira. Ibadus Salihin Humanitarian Foundation na kira zuwa gare ku al'umma musulmin duniya, masoya fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi, saboda mu hada karfi da karfe don mu taimaka wa marayu da marasa lafiyar da ba su iya biyan kudin asibiti da sayan magani, da marasa galihu a cikin al'ummar musulmi da tsofaffi a cikinmu. Gidauniyar jin kai na Ibadus Salihin tana taimakawa don samar da abinci mai gina jiki da samar da mahalli, taimakawa yara marayu bangaren ilimi da kiwon lafiya, musamman masu hazaka a cikinsu. Muna samar musu da sana'ar hannu don su yi dogaro da kansu, sanin incin kai, taimakawa don hada kan dangi saboda karfafa zumunci, taimakon gaggawa ga mutanen da ibtila'i ya cika da su. Muna taimako a gina dakin Allah da makarantun islamiyya, karfafa al'adu da girmama ra'ayin juna mabambanta. Gidauniyar Ibadus Salihin muna nuna alhini, tausayi da tausayawa ga mabukata, musamman marayu. Muna kare mutunci da kamanta adalci da bayyana harkokinmu da gaskiya. Mun kware sosai cikin gudanar da ayyukanmu. Babban burinmu shine sanya farin ciki ga mutanen da ke bukatar taimako. A taimaka ma wannan gidauniyar don ta ci gaba da taimakawa. Duk mai neman karin bayani game da wannan gidauniyar zai iya kiran lambar mu na kasar Amurka +12159895771 da lambar mu na Turai +4915219581646. Za ku iya turo da taimakonku a nambar wayar mu kamar haka, mai suna Ibadus Salihin Humanitarian Foundation 0559122771. Za ku iya tuntubar wannan lambar waya don aiko da taimako na abinci ko sutura da sauransu. 0548888551. Ibadus Salihin Humanitarian Foundation, gidauniyar jin kan marayu da marasa galihu a cikin al'umma. لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.